to saboda ni na san na yawon duniya 1983 when I was in London ka gane ko kai tura da kake gani akwai kalmar nan ta asali wanda za ka kana ta English da English suke ce ne ce da ka please let me correct you kai ka gyara musu ni gyara musu ku dinga cewa English tabbas haka ne ka gane ko tabbas lokacin duk kuna yara ka gane cewa ni idan na je kasa ma in ga muku a minti daya tak zuwa minti 5 na iya kowace kasa ce kowane irin yare nake gaya ma inda zauna kowane irin yare ina zama da mace na gama na ka gane ko a lokacin nan idan ba zan manta ba yake a san gaba nake sallah a lokacin kai ko da bata aka yi ko kuma a Saudiya nan da kace gani harami ni nake ina sahun gaba ka gane ko kana jina ko in aka yi bata misali ko kuma aka kasa misali kai ga sa dan taba yatsa ne ana nufin in tayar da shi liman din saboda karatu duk wannan ma kai dan ni ne kai ku je ku yi tare ai na yadda yakwa wannan haka bisa ni ina daban ne haka yake professor wannan mutum haka yake na ba ji labari lokacin kuna yara haka lokacin ina Saudiya ma da kuma kasan sosai ranke dade wallahi ta yi sosai he's very beautiful lafiya ce ba ta kawo da Allah bungo wannan ba ta saka da wannan Profesa ne fa ce a bai. professor Wannan ba komai bane. Thank you very much. Wallahi she's very beautiful da jiga. Kai ko lokacin da ina Ingila ban ga mace mai kyan wannan ba. Ban ga mai kyanta ba. Mace irin wannan ai ko a hanya wannan ka kanta ka ce mata sai ko ba za ta amsa ba. Ko kudin da ke cikin ka babu su ka ne ba ta kauce. Ai kai baje ya fi darma. Mace irin wannan. السلام عليكم يا شباب. وعليكم السلام. لا نبي نسألكم أنا جاي من السودان. نبي محل بتاع أبو سلمى. نعم. تعرف ولا ما تعرفاش؟ يعني شنو يا أستاذ؟ abinci ne jalasa Mu ka san dai ba abun nan muke bi. شنو يا شباب ما تعرفاش ولا شنو؟ السلام عليكم يا جماعة. السلام عليكم. ماشي. barin jin fitsari kana ji barin jin fitsari barin jin wannan mutumin barin jin duba dictionary na sai na turance shi kuma sai na bi zakin sa alalan barin jin dawo barin jin dawo A sawun gaba fa yace mana yana. haka ake rayuwa kawai sai Dan yatsan. me yace mene shi wannan wani yare ne